da shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa dana dane miki garkuwa Gaskiya wasu matan suna zubar da kimar su. Babu yanda zai a ce da azina in tsaya ina kula wani namiji. Mun ma wanda ba shi da class. Baki Sadiya sai shi zaki farka daga bacci da kine mai nauyi. Shin baki san cewa duniya ta canza ba? Dega da duniya za ta canza. Ya kamata a ce mata irin mu masu aji muna nan da ajin mu da kuma nuna wa samari mu ma mu ne. Wannan ba aji bane, jiji da kai ne. Kuma kin san daga ƙarshe da kanki zaki zo kina neman masoyi. Wannan lokacin babu wannan lokacin. Kuma wannan rana ba za ta zo ba. Yayin masu hannu da shuni ce. Kin san dole maza su yi bigina. Kuma zaki ce na gaya miki. Inda shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa dana dane miki garkuwa ke raina bai ci a ci na sanar da ke ma ki kwantar da hankali malam bata san kana yi ba ya kamata a ce ka fito ka gaya mata kai da ganin kura hasan dole ta ci mutum saboda irin wannan ƴan matan ba abu ne mai sauki tinkar su kai tsaye ka ga musu abin da yake cikin zuciyarka ba to kuwa idan haka ne menene amfanin wannan laban da kake a kanta irin wannan ƴan matan ba za ka taba zuwa musu kai tsaye ba domin yanzu sai su yan kwanaka ai gara ka rushe soyayyarta a cikin zuciyarka abu ne mai mutukar wahala sire ta daga cikin zuciyarta domin na sha jarabar yin hakan a lokuta da dama amma hakan ya gagara a duk lokacin da na jaraba hakan sai in ji kamar ƙara mun rurin santa nake a cikin zuciyarta lalle ko iska tana wahalar da mai kayan kara ni ba zan taba iya wannan shiri tattaka ba mu ba zan taba iya boye soyayya ba gara in bari bari Allah ya faɗa wa gaskiya kawai ka fito ka ce kana santa ba zan iya ba to kai ka rabu da ita shi ma hakan ba zan iya ba to ko dole a cikin biza yayi daya ko ka fito ka fada mata ko kuma ka rabu da ita kamar kenan ko kai yanzu zabura ne kake yi kenan kai ma ka san idan baka fada mata ba kana nan zaka tafara soyayya da wani kaga tsakanin mu da ƴan mata kamar mutum ne da aljan tsoron tsoro ake da juna ni zan baka shawara kawai ka tankare ta gaskiya zan jarba wannan shawarar ta saboda haka ka kara mun mutukar kafin zuwa tare da to sai mun haɗe ke
Yaya dai ƴan mata? Lafiya kike kuwa? Wallahi ina matuƙar tunanin yadda zan rama wulaƙancin da gayin nan suka yi min. Saboda babu wani namiji da ya taɓa mage na sai su. Ni fa da zaki ji shawara ta. Wallahi da kin bar su da Allah. Saboda kin ga gayin nan gaba ɗaya ba su da mutunci. Hasali ma ba ma su san wani abu ya shi mutunci ba. Kawai ki rabu da su zai fi. Ai ko sun taɓo bala'in da ya fi ƙarfin su. Kowannen su sai na haɗa musu bala'in da zai sa a kore su daga wannan makaranta. Ki ga wannan irin bala'i haka zaki kunnan musu. Ki zuba ido zaki gani wallahi ba zan taɓa barin wannan cin fuska da suka yi min ba. Ki zuba ido zan ɗauke su. To, Allah ya kyauta. Kom da su. Da shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa dana da ne yake rara excuse me baby idan na ƙara ganin wannan jimammiyar fuskar taka sai na sa an san kama ka a ofishi ɗan sanda ka bace mini da gani Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai ne Kamal ko? Eh ni ne lafiya? Lafiya ko kana tsoron mata ne? Me yasa ban ji tsoron mata? Bayan na san ban yi musu laifin komai ba. Gaskiya ne, ba kuma da laifin komai ba, sai dai mu mun maka laifi. Laifi kuma? Wani irin laifi? Kai da wasa nake maka, kawai duk ina zolayar ka ne. Ki yana da zarama. Sai dai ban iya zolayar mata ba. Sai dai maza. Saboda a duk lokacin da nake na kalle shi nakan tuna abin da kika aboki na kamar sannan ni kuma hakan yana mutukar bata min rai dan haka har yanzu fushi nake yi amma kuma me ma dalilin da yasa kike kira ni ba na kira ka nan bane domin na baka hakuri sai dan na gaya maka na san abin da yake damun ka kin ga dakatar Allah ni kuma ba san raina hankali menene abin da yake damuna na sani mana kuma ina da magani soyayya ce take damun ka yayin da kuma wacce kake so sai da kiri baka gaya mata ba yanzu haka ta fada soyayya da abokinka wanda kake karewa ban gane wacce nake so ba wace ce nake so sannan kuma wane ne abokina wanda ta fada da shi wacce kake so sunanta Zara
aboki kuma wanda muke fada da shi kuma kake karewa